Ina mana subscribes da ƙararrawar sanarwa mun gode. Innan na gaya muku tun ina asibitin Fantami kafin na bar wajen akwai wani wanda ya auri wata bayar Allah a Kembu. Gembu kai kun san Gembu ko? Ina ne? Taraba. Banda shi me ake cewa wajen? Mumbila ko? Kun san ƴan matan Mumbila yadda suke. Kun san Mumbila duk duniya ma wajen shi kaɗai ne babu irin shi a duniya. Kuma gashi a Najeriya muke da shi. Duk duniya babu waje irin Mumbila. Duk duniya. Saboda arziki da matansu in kaga matansu kai ka ce daga aljanna aka jefo su to mu kuma mutanen mu suna da kuɗai sai ga mutum ya tsallake mace anan kalarsa kiga mutum shi ma ya ci fa a sa masa igiya a yi tashe da shi amma kaji ya ce fara doguwa sexy eye drink coca cola tana tafiya kamar hawainiya shi fa yana tafiya zaka saka dangare ne fito daga gobara wa irin ta yake so sai ya tsallake daga nan ya je ya auro wata ya je ya auro wata a can kafin ta zo daga can mamatta ta haɗa mata magungunan tsafi na ƙarshe idan ya zo ya ɗakin uwar gidan daga ya shiga ɗakin uwar gidan minti 2 ya yi wa bacci ya ɗauke shi ya buga ya rawa ya farka ba zai tashi ba sai da safe in ya yi tamin da rana ya zo shi zai kusanci matarsa ba zai iya ba sai ya dawo mace kawai abin ya dame shi ya kira ne ya zo ya same ni a asibitin mu na Fantami ya gama sai yana min nace masa haka ne yace haka ne nace to binciken kayan ɗakin matanka a yanzu halal ne akwai lokacin da ko fosa na matarka haramun ne ka ja ka bude haramun ne akwai lokacin da kuma halal ne in ka ji wani satan ansa akan matarka to ka dinga binciken ta wayanta ma kada ya zama 24 hours baka duba message ba inbox da send message ba whatsapp Facebook wayewa dukka dinga bincika in kana jin wani alert akan matarka halal ne yanzu kan mutumin nan da ya koma gida sai ya tura amaryan wanda ya auro ta a can Mumbilan ya tura ta anguwa ya bude wannan jakan ya bude wannan akwatin in kin ga abun da ya tattaro ya kawo min ina asibitin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na farko tukunna kun san zaren dinki na keke zaren dinki na keke kun san alluran makafi alluran makafi ne a soke a jikin zaren guda biyu nan kuma ga wani kwado da laya a rufe da ki a jiki nan kuma ga wani kwado da laya ba a buɗe shi kwadon da yake da laya a rufen shine na uwar gida in ya je wajenta ba abin da zai yi ɗaya kwado wanda yake a buɗen shine na ita uwar amaryan da ya auro in ya je wajenta zai iya taɓuka wani abu ga wasu jike-jiken magunguna wanda in ka shaƙe sai ka tufar da yau ga can wani guru an masa wani ado gurun ba a magana kai in bai kula ba za ka ce guru ba ne tsabar adon da aka ma guru na ce masa kaga a nan kai losing energy naka a nan ne ake cin kasuwarka na karanta ayatar kursiyu na zare alluran gabaɗinsu kwaɗon da aka rufe shi na buɗe shi na samu reza layon da ke jiki duk na faffarke su na ce masa yau in ka shiga ɗakin uwar gidanka ka yi alwala ka ce bismillahi za ka zama namiji wanda yake da Allah ya huta in ka kama Allah ka huta yana zuwa kuma hakan ba a samu kwana uku ba sai zo ya ce mini malam wallahi zan saki amaryan nan na ce ni dai ba zan ce ma ka sake ta ba ba zan ce ma ka zanna da ita ba ni ba ai gaskiya ne ba ruwa na lokacin da ya je yake neman ta yake ta ɓarɓare yake kashe kuɗi ina nan ba na nan yawwa yanzu dai haka magana da muke ni ba ni ba shawari ba amma ba sa tare to yanzu da ni nace masa ya sake ta ba jiki magayi aiko an ga daga baya wataƙila ya ga ta yi ta bullo da wasu abubuwan daban-daban to mata ku ji tsoron Allah akan wannan